abin da mamaki ya daure mun ka. Abin da mamaki ya daure maka. In amarya ta zo sai ango ya zo, yan uwa sun zo sai kaji an ce waye ya baka. Sai kaji an ce waye ya baka. Abokai mi haƙuri dan nayo nazari, wataran sai labari mun roƙe Allah zai sa mana albarka. Mun roƙe Allah zai sa mana albarka. Komai da lokaci mu gyara makwanci domin za mu bacci, amma a gida ana nunan gata. Lallai a gida an nuna magata. A harkar soyayya bana ta maƙiya dan bana jayayya, kullum tunanina in kawo yar gata. Cikar tunaninka samun yargata. Ummina da abba ku zo ku yi mun duba, na samo ci gaba sai na ɗebo shoki a gaban 'yan mata. Sai ka ɗebo shoki a gaban ɗan mata. Duniya da faɗi yaro ya san daɗi, karka ba shi godi wata rana in babu to zai iya yin sata. Ranar da babu to zai iya yin sata. Soyayya dace ce a gurin wani cuta ce, an kira wani ya fece saboda an ce ya je ya fito. Saboda an ce ya je ya fito. Ni Musa M kamshi dan bana jin haushi kuma bana yin fushi, ko da an cuce ni gaskiya za ta fito. Ko da an cuce ka gaskiya za ta fito. Inde za ka yi sallah sai ka yo alwala, sai ka tashi ka lula ka je masallacin tun kalle man ya fito. Ka je masallacin tun kalli mun ya fito. Soyayya zan fara amma sai na tara, ga waka na